Matasa, assalamu alaikum warahmatullah. Amu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. To wannan rana mai albarka Najeriya ta cika shekara 61 kuma gashi nan kuna farin ciki. Wanne irin farin ciki kake ji yanzu kai a ranka? Gaskiya farin ciki bana cewa farin ciki kuma yau yana cikin farin ciki sosai. Game da Najeriya ta cika shekara 61. Saboda kowa yana so ya zo ya murna wata shekara ta zo a ƙara yin murna. Gaskiya ne. To wanne ci gaba ka samu a wannan shekarun da Najeriya ta yi na 'yancin kanta? Ci gaba? Gaskiya dai sai godiya da Allah ci gaba. Kuma Allah ya ƙara ci gaba sosai. Insha Allah ma. To muna godiya. To wace shawara zaka ba wa matasa 'yan uwanka na Najeriya? Wace shawara zaka ba wa matasa 'yan uwanka na Najeriya? To ni dai sunana Musa Aliyu Alkasun kuma ina so in ba matasa shawara game da rayuwa. Kowa yana so ya samu 'yancin kansa ko ba haka ba game da wannan ƙasa ta mu. To in kana so ka samu 'yancin kanka ya kamata ka bi doka da rules and regulation shine zaka samu 'yancin kanka a Najeriya. Gaskiya ne muna godiya. Kai kuma bawan Allah za mu so mu ji sunanka? Okay, sunana Isaac Alhassan. Isaac Alhassan. Isaac Alhassan daga wace unguwa? Daga unguwar Kawo layin Alhaji Sani. To yau na ganka cikin farin ciki, to wanne irin farin ciki kake ji a yau Najeriya ta cika shekara 61? Gaskiya ina farin ciki ba adadi, ina jin murna sosai. Allah ya ƙara maimaita mana shekara mu dawo mu ƙara maimaita farin cikin da muke ciki yau. Gaskiya ne. To wace shawara zaka ba wa matasa 'yan uwanka? Gaskiya matasa zan ce a daina shaye-shaye. Zan so na ji sunanka. Sunana Mubarak. Mubarak, to ga kuna gan ku gayu da yawa nan kuna farin ciki ga Najeriya ta cika shekara 61, kun sa JC na Najeriya ga fenti ga meme, to duk wannan abin saboda farin ciki ko saboda me? Muna yin sa ne saboda farin ciki. Gaskiya ne. To Najeriya ta cika shekara 61, wanne ci gaba ka samu a Najeriya? Gaskiya na samu ci gaba da dan yawa. Saboda haka na samu ci gaba akan cewa na samu sana'a wannan shekara, na samu sana'a yi. Na samu har nake taimakawa da wani. Yasa nake farin ciki na sawo kaya da ni da gayuna muka zo muke sarara. Gaskiya ne yayi kyau. To alhamdulillah tunda an samu ci gaba. To bawan Allah zan so in ji sunanka? Umar dan mama. Dan mama. Dan mama, kai fa wanne ci gaba ka samu a wannan shekara da Najeriya ta yi shekara 61? Wannan shekara ni ba wani ci gaba na samu. To dan mama, kai ba wani ci gaba da ka samu ma? Ba wai bane masa. Ba wani ci gaba da ka samu? Ba wani ci gaba na samu. To wacce shawara zaka ba wa su dan mama? Wanne shawara zaka ba wa 'yan Najeriya da shugabanninmu game da abubuwan da suke faruwa a ƙasa? Shawara ta ita ce kawai ƙasa ta gyaru nomar, in ba haka ba daba ta yi yawa. Gaskiya ne dan mama, muna godiya. To ga wani nan ƙasa kuma. Sunana Sadiku Umar. Sadiku Umar. To Sadiku Umar, yau rana ce ta farin ciki, Najeriya ta cika shekara 61. Wanne ci gaba ka samu a Najeriya? Gaskiya ni na samu ci gaba da dama tunda na iya dan sau, amma da ban iya ba totally na. Amma a wannan ni shekarar nan na iya dan sau kuma na iya daddaga taya. Amma abin da ake yan gada ya sau gaskiya da sauraro a harkar. Kin samu a duba mu yan karotan nan gaba ɗaya suna takura kwari har ga Allah. Yasa kwari suke kwacen waya suke fashi. Amma bayan karotan nan komai za a ji daɗi normal. Inda ni ci gaban da na samu na iya da ya sau. To alhamdulillah muna godiya. Wace shawara zaka ba wa su mutanen ƙasa, wannan ƙasa ta mu mai albarka? To shawara ta yan ƙasa ran Allah na annaba abin da ake yi a ɗarar rage yi. Mu ma abin da ake yi tsawala mana. Malam da Allah zan iya tambayar sunanka? To sunana Umar Aliyu. Umar Aliyu. Malam Umar Aliyu, yau rana ce da Najeriya ta shiga shekara 61. Ko za ka gaya mai irin ci gaban da ka samu a shekara 61? To yalla ban kai harin da ban kai wannan shekarun ba. 60 din ni din ban kai ba. Kai da ma ba kai wannan shekarun ba? To daga wannan tsawon shekarun zuwa yanzu ai akwai wasu shekaru da kai dai, ko ba haka bane ba? Zan iya samun dai 30 haka duniya. 30 da na? 30 daidai. 30 daidai. To yanzu wani ci gaba ka samu a shekara daga shekara 30 zuwa yau? Ci gaba mu sai dai mu gode wa Allah da Allah ubangiji ya ba mu lafiya. Ko ba haka bane, dan mu dai akan talaka Najeriya ba abin da muka samu akan ci gaba. Kai yanzu ka tabbatar ba abin da ka samu daga wannan shekarun zuwa yanzu? Daga shekaru na zuwa yanzu ba abin da samu dai akan bangaren Najeriya. To idan Buhari shugaban kasa
ya baka shugaban FCC, ka san dai me ake nufi da shugaban FCC na rana ɗaya, wa za ka fara kamawa? To yanzu na san wadan kama ne kan. A malam kawai ka gaya mun tsoro kake. Tsoron wa? Ba wanda ke tsoro sai dai tsoron Allah. To shikenan malam akaram kallahu muna godiya. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Yasir Muhammad Ibrahim wanda aka fi sani da Marga 24 TV. Malam za mu so mu ji sunanka da farko? Sunana Iliyasu. Iliyasu. To Iliyasu yau Najeriya ta cika shekara 61. Zan iya ji wanne ci gaba ka samu a wannan shekarun 61? Ban samu ci gaban komai ba. Baka samu ci gaban komai ba? Illa karatu kawai. Abinda na fahimta baka samu ci gaban komai ba illa ci gaban karatu ka samu kawai. Illa ya samun karatu ne kawai. Karatu na Arabiya ne ko na boko? Na boko da Ahmadiyya. Na boko da Ahmadiyya? To Malam Iliyasu. To Malam Iliyasu yanzu shugaban kasa Muhammadu Buhari idan ya baka shugaban EFCC na Najeriya na 24 hours na rana daya wa zaka fara kamawa? A to shi mana. To baiwa Allah assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Zan so in fara jin sunanki? Sunana Zainab Hassan. Zainab Hassan. Zainab Hassan yau Najeriya ta cika shekara 61. Wanne ci gaba kika samu a Najeriya a wannan shekarun da ta yi? To na samu farin ciki, na samu dai haka dai mutum bai zance. Ban ji me kika ce ba. Me kika samu a wannan ci gaba na shekara 61? Wanne ci gaba kika samu? Ci gaba. To sai dai in ce alhamdulillah Allah ya sa mun shiga a sa'a. To yanzu wanne fata zaki ce wa masu kallo a wannan rana? To ina musu fatan alkhairi. To shikenan muna godiya. So in ji sunanka? Sunana Abdulmajid Muhammad Gani. Abdulmajid Muhammad Gali. To Abdulmajid Muhammad Gali yau Najeriya ta cika shekara 61. Wanne ci gaba muka samu a wannan kasa mai albarka? To ci gaba ba zan ma iya lissafa ma ci gaban da muka samu ba saboda ci gaba yana da yawa. Ka faɗa min ci gaba guda ɗaya wanda ka samu a wannan ƙasa a shekara 61 yanzu. Gaskiya na samu ci gaba mai kyau wanda a ci gaban nan na ɗaya na samu aikin yi kuma gashi ina makaranta na lami lafiya ina jin daɗi kuma mulkin nan abinda za mu ce masa kawai sai dai godiya saboda a mulkin nan gaskiya ba zan iya kwatanta maka daɗin da na ji ba a mulkin nan. To Malam Abdulmajid abinda na fahimta wannan shekara 61 ka samu ci gaba sosai. To yanzu shugaban kasa Muhammadu Buhari a wannan rana irin ta yau ya baka shugaban EFCC na 24 hours na wannan rana wa zaka fara kamawa mutum daya? Gai gaskiya to sai na duba dai. Sai ka duba. To kenan su shugabannin namu yanzu da suke kai su ma zama suke sai sun duba muke ta kalubalanta suke na ko? Shi yasa ake so a dinga ba mu shugabanni dama. Kar kawai a daura ka a mulki a ce wai ka je ka kamo ni ka je to kai baka san me ne problem ba. So wai ka haura an ka haura can zaka san ga yanda yanayin kasan take. Gaskiya ne Malam Abdulmajid muna godiya. Wa alaikum salam sunana Mustapha Abdulhadi. Mustapha Abdulhadi yau rana ce mai kyau ga kowa dan Najeriya. Najeriya ta cika shekara 61. Wanne ci gaba ka samu a Najeriya a wannan shekaru 61? To gaskiya ci gaba daidai misali an riga an samu bakin gwargwado. To amma kalubale ba za a rasa yan wasu kalubale ba wanda muke fuskanta a wannan kasa. To abin da na fahimta da kai ci gaba guda ɗaya nake so ka gaya min wanda ka samu a wannan shekara 61. To cigaban da na samu ni dai gaskiya kamar ba abin da nake farin ciki da shi irin yanda da ko na ce irin dai kamar wannan gwamnatin yanda zan yaba mata wajen yanda ta dan iya bakin kokarinta wajen da an za ka fita daga gida hankalinka a tashe kana tunanin ka je ka dawo ko ba. Da na fahimta yanzu an samu zaman lafiya ko? To yauwa yanzu shugaban kasa Muhammadu Buhari idan ya baka rana guda daya wannan ranar 24 hours ya baka shugaban EFCC ka gaya min mutum daya wanda zaka fara kamawa a Najeriya. Gaskiya wanda zan kama suna da yawa amma ba zan iya kiransu sunansu ba. Da za a bani wannan damar da na yi amfani da ita. To wanda zaka kama suna da yawa kenan. Suna da yawa ni ba ma mutane da yawa ne waɗanda zan kama.
to Abdulmajid muna godiya assalamu alaikum